Kudin aikin hajjin shekarar 2025 ka iya kaiwa miliyan 10 ko fiye da haka. Masana harkar aikin hajji a Najeriya sun fara tsokaci dangane da makomar cire hannun gwamnati daga aikin hajji shekarar 2025. Hukumar aikin hajji ta Najeriya dai na hakan ta ce gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajji shekarar 2022 ba. Wannan na kunshi a wata sanarwa da mai magana da hukumar Fatima Sanda Usara ta fitar, inda ta ce an daina baiwa jama'an tallafin rangwamen farashin dala ga maniyyata a jihohi da tarayya. Dama dai gwamnati na ba da tallafi ne ta hanyar karyarwa da maniyyata farashin dala a Babban Bankin Najeriya. Ko a aikin hajjin bara ma bayanai sun nuna yadda gwamnatin tarayya ta bayar da tallafin tsabar kuɗi har naira biliyan 90 domin gudanar da aikin ibadar ba tare da tsawwalawa ba. Me hakan yake nufi? Alhaji Nasidi Yahaya Suleiman, wani masanin harkokin aikin hajji da umara, ya ce abinda hakan yake nufi shine farashin aikin hajji a shekarar 2025 zai fi na kowace shekara. Ya danganta da farashin dala, tunda farashin ta ba a tsaye yake ba. Kenan idan aka tafi a farashin da take kai a yanzu, kuɗin kujerar zai iya kaiwa naira miliyan 10, zai ma iya fin hakan idan dalar ta tashi. Misali, idan farashin dalar ya kai naira 2000 kamar yadda muka gani a baya, to farashin kujerar aikin hajji ka iya fin naira miliyan 10. Alhaji Nasidi ya ƙara da cewa lallai wani abin da hakan yake ƙara fitowa da shi fili shine za a samu raguwar matafiyan aikin hajji. Idan mutum 100,000 sun je aikin hajji daga Najeriya, to yanzu sai dai 50,000. A yanzu dai hukumar aikin hajjin ta Najeriya NACON ba ta fitar da kuɗin aikin hajjin shekara mai zuwa ba, amma hukumomin alhazan jihohi sun fara sanar da kuɗin ajiya, inda dama suka nemi a fara ajiye naira miliyan 8.5. Mecece mafita? Alhaji Nasidi Yahaya Suleiman ya ce dama ƙasashen duniya ba sa biyan tallafi a aikin hajji, 'yan ƙasa ne suke ɗaukar nauyin kansu da kansu. To sai dai ya bayar da shawarwari guda biyu da ya ce za su zama mafita ga 'yan Najeriya kamar haka. Aikin hajji na mai hali ne. Ya kamata al'ummar musulmin Najeriya su fahimci cewa shi aikin hajji ba, kamar yadda Allah ya ce, na mai hali ne. Idan ba haka ba da hali babu takura kai, babu matsawa kai domin a tafi aikin hajji. Asusun adashin gata. Ya kamata hukumar aikin hajjin Najeriya NACON ta farfaɗo da tsarin nan na asusun aikin hajji. Idan maniyyata ke kwashe shekaru suna ajiye a asusun har zuwa lokacin da kuɗinsu za su kai yawan da ake so domin tafiya ƙasa mai tsarki.